Ana mana zargin cewa mun karɓi kuɗin gwamnati shi yasa muka zo muke yunƙurin mu hana matasa zanga-zanga. Ra'ayin wani malami kenan jama'a assalamu alaikum barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka to kada ku manta ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar liking mun gode. Tuni dai aka fara dambarwa musamman ma a wajejen zanga-zanga da matasa ko kuma wasu matasa suke so su yi su gabatar da ita a Najeriya. Inda tuni wasu suka fara ƙorafi akan cewa tsadar rayuwa ta yi yawa kuma gwamnati ta ƙi ko in kula da wannan ɓangare wanda hakan ne ya zaburar da wasu matasa suke so su tashi su yi zanga-zanga domin nema ma kansu mafita. Sai dai kuma tuni suka karɓi da tuntuɓe inda suka haɗu da tuntuɓe na ɓangarorin malamai inda tuni wasu malaman suka fito suke nuna masu illar da ke cikin wannan zanga-zanga. Ana dai zuwa ne musamman ma wannan labari da ake gabatarwa na cewa su matasan nan na ƙoƙari ne don ganin cewa sun karɓo haƙƙinsu musamman ma da ya rataya a wuyan waɗanda suke wakiltar su. To amma sai dai daga nasu ɓangaren idan aka yi duba da ɓangaren wato su malamai tuni suka yi kiraye-kiraye akan illar da ke cikin wannan gwamnati ko kuma illar da ke cikin wannan zanga-zanga da ake gabatarwa wanda wasu ke ganin cewa ita kanta gwamnatin akwai illoli da matsalolin da take da su, wasu kuma na ganin cewa duk kurakuran da za a yi to kada a je a ƙara laifi a cikin laifi, kamar yadda wasu ke ganin cewa wannan zanga-zanga kwata-kwata bata dace ba, bai kuma kamata a ce matasa sun yi wannan zanga-zanga ba. Tuni dai aka haramta wannan zanga-zanga inda aka tabbatar da ita babu zanga-zanga a cikin addinin musulunci. Sai dai kuma wasu matasan na ganin cewa wasu daga cikin irin wa'innan malamai akwai abin da aka ɗauka aka ba su wanda kuma tuni dai dama ita gwamnatin ta yi zama da malamai domin faɗakar da mutane kan cewa kada a yi wannan zanga-zanga. Sai dai wasu na zargin cewa an ba wasu malamai ne kuɗi shi yasa suka yi yunƙurin su zo su hana ko kuma su ƙaƙalo abin da zai hana a yi wannan zanga-zanga inda tuni suke zargi a wannan ɓangaren. Sai dai ita wannan zanga-zangar da ake so a yi musamman ma ta lumana tuni matasan ke cewa za su yi zanga-zanga su ne bisa lumana. Sai dai kuma illar da su malaman wasu daga ciki suke hangowa shine idan aka yi duba da irin yadda wato aka yi zanga-zanga a wata ƙasa wanda hakan kuma bai haifar da ɗa mai ido ba abinda kuma ake nema a samu na fahimtar juna, hasali kuma sai gashi abin bai samu ba. Shi yasa suke kira da cewa wannan zanga-zanga da haƙuri aka yi aka koma ga Allah aka yi ta roƙo domin samun sauƙin wannan tsadar kayan masarufi da sauran abubuwan da ake gani suna da matsaloli a Najeriya. Hakan na ɗaya daga cikin abin da ya kamata a ce an mai da hankali, amma sam ko ɗaya ana ganin cewa wannan zanga-zanga ba lallai ba ne ta haifar da ɗa mai ido. Shi yasa wasu ke ganin cewa idan kai kayi da kyakkyawan manufa to kuma su waɗanda kake tare da su baka san da irin manufar da za su gabatar da wannan zanga-zanga ba. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da ake ta ƙorafi da wannan zanga-zanga da ake yunƙurin a yi ta a Najeriya. Ahmad dai Bola Tinubu na fuskantar ƙalubale musamman ma a wannan gwamnatin tashi inda ake ganin cewa akwai ɓangarori da dama wanda ake ganin cewa ya gaza. Abin dai jira a gani shine shin ko wannan zanga-zanga da matasan suka yi yunƙuri za ta yiwu ko akasarin hakan.